Barka da zuwa Tauraruwar Arewa Tv. Ku danna alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Waddawa da yake magana akan sabon Allah akwai az-zunubul bahimiyya, yace akwai zunubai sabon Allah na dabbobi, wanda duk wanda ya siffanta da waɗannan sabon Allah rayuwarsa yace in kai tsam ba za ka iya bambance ta da na dabbobi ba. Sai fara kawo irin su zinace su bin mata da sauransu. Rayuwa ce da take ɗauke da wahala da azaba a cikinta. To amma tunda rayuwar ta rikide irin ta dabbobi ne, shi yana ganin jin daɗin rayuwar, wadda yake cikin irin rayuwar yana ganin rayuwa ce mai daɗi. Amma ka kalli abun a babi na hankali da natsuwa da sanin ya kamata. A ce mutum haka kawai ya ɗauki 'yar wani ya kai ta je ya rufe wani gida da ita, lokacin ubanta yana tunanin ma ina take. Wata 'yar islamiyya ce. Kawai ka kalli abin a wannan hoton, don Allah a taɗin kawai ka ji abin da daɗi. To shi fasiki babu ruwansa, da yake an suranta mishi wannan abun na jin daɗi. Wani matar wani zai je nema. Ka kalli abin kawai, kar ma ka ɗauka wai matarka ko 'yarka ko ƙanwarka, a ce kawai matar wani ya je ya ɗauke ta ya fita da ita. Taɗin ma ka ji bayi da daɗi, to amma shi tun da idonsa a rufe ne harka ce mai daɗi. An kawo mana kes ɗin wadda matarsan ita ta kama shi da yatta da suke uwa ɗaya uba ɗaya, kuma wallahi matar aure ce. Wallahi mana yar matarsa ce, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da matarsa, yake ɗaukanta kuma da aure a kanta yake fita da ita. Don Allah wannan taɗin yana da daɗi? To fasiki shi ba ruwansa. Wato abinda da aka kalla man sagir shine, ko fa bazawara ce, sabon Allah ne ya neme ta, tunda yana auren kanwata shaƙiƙiyarta. Matukar wannan tana gidansa karkashin aurensa, wannan matan ko bazawara ce, ba fa zina ba, ko da aure ne bai halatta ya neme ta ba. To balle shaƙiƙiyar matarsa ce ta aure kuma matar wani. So wannan tsarin yanzu in ka kalli abu ne mai daɗi? To ya za a yi mai wannan rayuwan a ce yana jin daɗi? Babu. Ya za a yi mai wannan rayuwan in ba basira ce ta ɓata ba a ce wannan rayuwan da daɗi? Babu. Ka auna kawai, wannan ka auna shi a rayuwa na yau da gobe. Idan ka kalli rayuwar wadda yake wa'annan harkokin, ai bai ji daɗin rayuwa ba. To haka idan ka ɗauke 'yan shaye-shaye, kawai ka kalli yadda ɗan shaye-shaye ke rayuwa.